da tarihin wannan shiya ta biyu kan nasarorin da muka samu gaskiya ba zai taba zama ba zai taba cika ba sai an kawo gudunmuwar da bayar a wajen ayyukan da nasarorin da muka samu. CSC Baladole is an amazing man. He's a disciplinarian. He's a teacher. He takes his time to teach and support the younger ones. He's very hardworking. That's why he's close to the air controller. He knows how to organize places. That's where you can see for each place he goes, they pick him to do this work. So we are happy to be close to him. And I want to thank God on his behalf. And I also want him to thank God that for a man to walk all these places without having a problem, that person is a person of integrity, is a person who has quality. So generous, simplicity, he accommodate people and accept. Mutum ne wanda ke da zuciyar shiga a yi abu ko ina ne domin a cimma burin da ya kamata. May the Almighty Allah bless your new level. Ya raba hatsi ko ya ji sai aka hada buhu 500 ai sai sawa jama'a suka sauke har gobe ya koyo shi a dukkan jama'a ana kai su asibiti duk wanda bai lahiya ya bada kudi a kai shi asibiti ya bude ma jama'a hanyoyi da dama wanda suka ci abinci akwai da aka sai majiragi na ruwa an ba su zuwa su zuwa aikin nasu akwai da aka sai motoci su zuwa aikin nasu Allah ya kara dauka Allah ya kara bude akwai marasa lafiya waɗanda yake dauka bai san su ba amma yana dauka a takaice ma yanzu zan ga iya gaya maka muna da mutum 30 wanda suke a asibiti waɗanda yake kula da su. So Baladole is a person of reliable integrity. We have tested him and we have trusted him and has been titled as Sardona Dole because of his good contribution. A kasar Nigeria Baladole Sardona Dole kaina yayi ayyuka na alheri alherin da yasa yau ya samu jama'a irin wannan maganan gaskiya ban yi mamaki ba idan naga al'ummar sa da jama'ar sa suna maraba da shi suna son sa. Alhaji Bala mutum ne mai taimaka ma jama'a, mutum ne wanda ɗan kana hulɗa da shi har illa masha Allah ba za ka rena da shi ba. Da Allah bai hore mishi jama'ar ƙwarai ba tare da shi da abubuwan da aka zayyana ya aikata ni alheri da bai samu shawarar da zai aikata su ba.